Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar ƙasa ta Nijar, ina muku barka da warhaka. To masha Allah. Idan kai cikakken dan ƙasar Nijar kake, ya kamata ka tsaya ka saurari wannan bayanin daga farko har ƙarshen shi. Wallahi tallahi, idan har ka ga wannan tafiyar ta samu matsala, kallar mutane guda uku su ne suka ɓata wannan tafiya. Na farko, masu fitowa suna kowa suna faɗin sai cani sai cani. Na biyu, masu fitowa suna kowa suna faɗin sai bazu sai bazu. Na uku, masu fitowa suna kowa suna sai isu sai isu. Mu waka adalci. Ku masu faɗin sai cani ba fa lokacin siyasa ake cika ba. Ku masu faɗin sai bazu ya kamata a ce so ne, amma ku yarda da wannan kaddara. Ku kuma masu faɗin sai isu haba bakwaye mu isu adalci. Ya kamata a ce duk inda ɗan Nijar yake ya saurari wannan bayani. Ni yau na ce sai Nijar sai Nijar sai Nijar. Ya kamata duk mai wata aƙida shi ya aje ta, ya zo mu kalli ƙasanmu. Ba mu da ƙasa da tafi wannan ƙasa. Wallahi tallahi idan muka yi sake aka rugurguza mana ƙasa, sai mun gane shayiwa. Ku zo mu haɗe kai, mu gudu tare, mu tsira tare. Matasa ku zo mu haɗe kai. Ƙasar nan kada ta tabarbare, wallahi.